na zo majalisi na faɗa na ce kuma yana zaune cikin shiri duk wanda zai zo billahi da duk mutumin da na gan shi a kofar gidanmu da daddare misalin karfe 10 mako Allah ya da abin da na mai shi sheja don gidanmu ka zo to duka wannan duk bai hana mu ba ai ba wulakancin da ba mana a garin nan ba saboda harkar da'a wannan ba abin da za ka mana ka hana mu wai harkar da'a wannan ko wata barazana wallahi babu idan da za mu dina da tunan mun dina wannan shi ne. Sannan sako na biyu, wannan sakon muna so ta isa zuwa ga ministan Abuja kuma insha Allah mu duk sakon da muke aika suna isa zuwa ga wanda yake bukata. Wannan sako yana da kyau ya isa zuwa ga minista. Muna yaba masa duk tunda aka yi ministoci a Abuja nan ba ta ministan da ya tsaya tsayin daka akan yaki da alfasha ba kamar shi. Irfa ya yi kokari amma gaskiya wannan ya fi irfa inda a wannan fannin wasu gashi abin da ya faru ya sa ana bin duk karuwai ana kama su. Wasu gashi wata kotu yar iska kotu sinanniya wai sun fito sun ce wai abin da minista yake ya saba ma doka. Ai kowa yana da yanci duk abin da yake so a Najeriya. Karuwa tana da yanci bai karuwancin da a Najeriya. Su gaya mana dokar a constitution. A ina dokar take? Wai sai gashi yan sandan da suka kamo karuwan suka je suka kulle su. Wai sai gashi ana cin taron yan sandan. Wai dole su sake su kuma bayan sake sun da aka yi an ci taron su. Ko wata kotu fa. To muna ma gaya ma minista kare sauka daga kan wannan manufar tashi. Ya tsaya kuma Allah zai taimake shi. Ya ci gaba da yaƙi dan babu addinin da ya yarda da karuwanci, in akwai kuma a nuna mana shi. Ko kiristanci bai yarda da karuwanci ba, babu addinin da ya yarda da shi. Kowa ya sani babu addinin da ya yarda da karuwanci. In kuma akwai inda kuka ja layi cikin littafin constitution cewa kowa ya karuwanci ku nuna mana. Mutum zai fito ya zo ta alfasha wasu a samu masu goyon bayan shi ba za a yaƙi abin ba sai ga mutane sun rike goyon bayan abin. Amma sai abu ya taso abin da bai ta karya ka ga fito yana magana ana nema ya magana a kai. Saboda haka abin da wannan yayi shine daidai. Muna mashi addu'a Allah ya taimake shi akan wannan. Kuma duk mutumin da yake nema ya rusa wannan manufar tashi Allah ta'ala ka gama mana da shi kai mana maganin shi. Haka muna addu'a Allah ya shirye da wanda Allah ya sa za su shiryu a cikin al'amuran. Allah ta'ala ya sa da shi. To na'am sai ke cewa wato ainihin an yusibahu min azabin fi dunya aw bi shay'in min masa'ib wal mushrikuna yakhafuna alihatahu. To nan sai yake cewa wa tawdihu zalika fayyacewa akan haka anna ibadatul qubur cewa bautan kaburbura wal adraha da adraha irin kaburbura da aka musu